lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da inda aka hali yake wallahi ba za ta ci gaba ba. Wallahi ba inda za a yi dan adam ya ci gaba. Aikin banza aikin wofi kawai. Abin yayi mun gubata murya kuna mun zuciya wallahi. Ban taba jin baki cikin irin na ranar. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mutumin lafiya kai kane sai haye. Matalimu. Ina da zuwa Matalimu. Lafiya lau. Bari samu guri dan zauna. Yawa sha labari. Dare yafi. Me yake faruwa ne? Raina bace ki. Surutu kake. Wallahi raina bace ki. To me yake faruwa? Ni tunda nake a duniya ba ta bata mun rai a kona mun zuciya irin na ranar ba wallahi. Subhanallah me ya faru? Fi subidillahi a ce hasada. Hasada ma hadda da bayan mata hasada. Ba ka ji an ce hasada ga mai rabota. Banza aikin wofi kawai. Ba nan sha ina jin ka. Wannan mutumi wannan ina wannan mutumi da ake ce mai jagari na nan bakin tasha. An yi haka. Me sai da wani ha? An ya kware kwa. Wata akuya ne. Akuyan nan tun daga canya mai take kasar Niger. Kasar Niger take tafiya. Ina jin ka. Wa ya san irin tafiyar da shi akuyan nan? Kware sai Allah. Wa ya san da kai na take? Kware. Amma ita ta zo akan ganyen walaha. Dan ta da kudura. Wai ya kama duka ta kara mai tafiya. To ya sai na zai yanzu. To sanin gaba da sai ba komai akuya tun daga kasar Yamai. Can fa kasar ba kusa da India. A ba can ne wa ba can nan wurin. Nan wurin. Kusa da India an ce ko a jirgi ana kwana 80. Masifa. Akuyar na haka ta taso ta shigo Najeriya. Bata yi birki akwai ina bai agun shi. Dan ta dan gutsiri ganyen dankali. Wai ya huta da duka. Ya kara mai tafiya yanzu tana na arasa ta. Waye san ina za ta tsaya yanzu wanne kauye za ta je oho. Hasada kawai aikin banza aikin wafi. Kai mutumi na mazugan. Ana nufin na makarya. Alkuran ƙarya kamu. Wata mu giredi ma. Kwaran kwada. Kwaran. Kare na ma hankali. Kai ka sani. Tun muna yara. Ni ba taɓa ƙarya ba. Da ni da kai ƙarya kai tsaya. Ina ba ka labari ba don ba ka wani labari. Ina jin ka kai ma ka kuso naka kenan. Ai shi abin al'ajabi a duniya ba zai taɓa ƙarewa. Ina lado mahauci. Bayan kara. Na gano. Saniya ne bujumin saniya. Ya yanka. Na san ba ya gara na shanu wannan. Ya tsira shi. Ai naman shi in kana ci bada. Ya tsira shi a tsinke. Mai har yana cika baki. Mai la ila. Naman na yayi. Mai ya da kumfa ko bul. Uzu billahi. Ina baka labari. Ya tsira naman na a tsinke ya gasa. Naman. Gaba ɗaya naman na saniya gudan ranka ta kaf gaba ki daya. Duka shi naman. Gaba ɗaya. Kai za ku ga nama a gunnan. Ai sai ga wata akuya ta zo gaba ɗaya. Ta cinye naman nan ranka ta kaf. Naman. Gaba ɗaya naman. Kai ta mun kariya amma dai kanwa kariya. Kai ba ta mun kariya. Ka kalle da girma na. Salamu alaikum. Da girma na. Ka dinga jin tsoron Allah. Ka girma ka duba. Me ka faruwa ne? Can da zuwa. Wannan bawa Allah. Wannan bawa Allah makareci ne. Tunda nake a Mashairaci ne mazugal ne wannan mutum. Bari ya ji baki mazugal ne. Bari ya gama ya gama. Mazugal ne. Akuya ne tun daga ta kasar mai. Ta zo hannun Najeriya. Hannun Najeriya tun da kai mai. Can Nijar ce ne. Nijar. Dan na bashi labari wai shi ne ke ne ba kare kan. Bismillahi. Me ta yi akuyan? Akuyan nan tun daga can Nijar ta zo waya akuya. Ta zo akuya. Ta zo nan. Kai labarin me ka bashi? Wannan mashairaci mutum ne. Ina Allah do maguci. Na ji labarin. Ya siyo bujumin sa. Jararre. Na yanka. Ya riga ya tsira tsinke da abin nan. Wannan mashairaci ne kake da magana. Ya gasa gaba ɗaya. Kamar sani a gudan nan. Kawai akuya ta zo gaba ɗaya ta cinye dawa da ranka ta kam. Kaji ba saboda kanya. Saboda shi gaba ɗaya. Saboda shi. To kuna ji? Mazugan. Ni direban mota ne. Allah ku zauna in sasanta kun samu ladan uwa. Bari zauna. Ka san shi an ce sunu yana da farko. Ni dai direban mota ne. Yawa. Yau na iyo lodi na daga can Sumaila. Can Sumaila ta can yake. Zan yi can mai gatar da shi. Allah da yake a cikin ina hanya. Allah ya iko sa. Ka san yankin kenan. Allah sarki. A sabi makaranta allo da shi. Iko Allah. Ina zuwa ya fitsari ya kama ni. Allah sarki. Da fitsari ya kama ni da motar na je. Let's go. Na yi fitsarin nan. Na dawo zan hauro titi zuwan ta da motan kai hango. San ana gosulan yau. Tsaya ya karsa. Sai in hango akuya. Ta buɗe motar nan. A cikin gosulo ina ce mata motar maraya ne ta gudu da motar dusan gabaki daya. Akuyan ta tafi da shi. Akuya ba.